alkawari da tsananin wuya ba zan bijire maganar iyaye ba. Me ke faruwa me ke damun rayuwa ta ne na wannan hali, na san waɗansu sun ji ni sun gane, nisan da na kasance mai bin iyaye ban bijirewa ne. Canjin rayuwa ya sani yau gani na shige kangiya, yau kadara ta kama ni ban yi aure ba, soyayya haɗin Allah ce ba kamar ni ba, da ita ɗaya kawai na amince ta sana a kunci, sulata duka na lalace bana iya bacci. Wai me na aikata nisan da mai yake faruwa, idan na fito ko ina na je ina zarguwa, ana bibiya ta domin a cutar min rayuwa. Nisan da na kasance mai haƙuri ba ni damuwa, amma sila ta soyayya ta sa ina ɗemuwa. Na miƙa lamari na gun rabu ba boyewa, ko na ɗan adam kwai kadarar rayuwa ta sa gudun rabana. Na miƙa lamura na wa kaina ƙasa, shi ke manna komai ya yi dukkanin damuwar bayansa. Rabu cire da dukkan damuwar da nake ciki, ni dai sanda yau gani na rasa farin ciki, da daɗi da ba daɗi yanzu nisan da na amsa. Nufin rabu ne yadda ya so ba za na goge ba, na san sannani zai kawo zanyo rayuwa mai kyau. Ni ne sanda yau bisa halin nan wanda ban tunani ba, ni ne sanda yau bisa halin nan wanda ban tunani ba. Ya Rabbana cire ni a gangin damuwa, ya Rabbana cire ni a gangin damuwa sanda